zuciyar jama'a. Kin zo kin yi shiru kin zuba mutane ido jira ke ni zan gaida kike ko yaya? Ban fahimta. Oke ni zan gaida ke kike. To kai a tunanin ka ne zan gaishe da kai? Dole. Ba za ki gaishe ni ba. Amma ma kana zaune akan kujerar ka. Sa'in ki ne ni? Kai. Oke. Oke ke dauka kike fa kamar kin fa girbe ni ko? A'a to kuma mai girme ka waje gashi nan dai. To gaishe ni sai mu ci gaba da program ɗin. To ya kake? Aha ba ƙarya ne. Kai. Ya kake ka ce wani dan titi. Wariya. Idan na inda sai dan bane ba. To ai ne ka ai ne da nan kai ne so kake. Ki gaida ni. To na gaishe ka. A'a. Haka ake gaida mutum. Ki gaishe ni mana. Kai ba ka fiye wannan da shigi da yawa. Ni ba magana shi ba ki gaida ni sai mu ci gaba To da. na gaishe ka ya gaciya. A'a ba haka ake To gaida. ya gaciya ya aiki ya. Kawai dai dan ma bace ki durkusa ba. A'a ba nan kuma ai ba zai ba. To gaishe na zo nan. Tunda dai ai ba aure ya ka daura balle ka ce an daura mu aure da kai ne bari tsugunna an gaishe. Gaishe na zo nan. A zauren ma na gaishe ka nace ya kake a gida. Ni ba haka nake so ba ki ce To ba zan yi ba. Ba za ki ba? Ina Ina da ina raji. ba za ki ba. Ba zan yi ba. Ba fa ni kike yi wa ba kan kike yi wa ba. Saboda wanda zai aure ki yana kallon program din nan fa daga kanmu zai gane cewa zaki gaishe shi ko ba zaki gaishe shi. Ya ga ba zan iya gaishe shi ba saboda akan kai in dai akan kai ne ga ba zan iya gaishe shi ba. Kin ga dai last kin karya mana kujera. Shi yasa wannan zuwan na sa aka dauko kato kujera aka ta. Duk basiba ki da wannan ba za ki karya ta ba. Daɗin ta ma akwai masu tara in ni na karya akwai masu tara inda ka samu wanda ya karya Je kujera. ki da Je ka halin. je da halinka. Yanzu abin da zamu yi. Shi ka program din da ba za ki gaishe ni ba. Kin yi wa saurayin ki ni ba ni kike ba. Da saurayin nan. Matsalar ki ce wannan. In ya zo ba zai in ba ki gaishe shi ba ba zai damu ba. Kina da saurayin ma ko ba ki da shi? Me ka wani tambaya? Shi akan da zamu magana yau. Kamar ya ina da saurayi ba ni shi. To kina da samari. Samari kamar ya. Ni ba ni da ko. A ƙarya kike wa. To sai kai tai. Saboda ba za ki ce ba ki da. To ai akan saurayi da budurwa za mu topic yau. Kina ga wuce ba ki da saurayi. Ka to budurwa ka wanke a ce ba ki da saurayi. To dole ne? Dole ne. To Ba ki aure kanki ne? waye sani? A wallahi ba ki sa. Malama ki gaya mana gaskiya kina da saurayi ko ba ki da shi? Ni na da shi. Oke da ba ki da shi da akan ce ta ki ba ki da amfani. A wallahi ni ina da amfani. A to in ba ki da saurayi a program da zamu yi da yanzu ai ba ki da amfani sai ki fita. Ki tafi gida ba ki da amfani ba ki da abin da zaki bada. Naji. Kina da saurayi ko? Masha Allah. Yanzu mu shiga cikin program din mu kai sai kira. Waje. Saurayin ki ɗaya ne ko kuma suna da yawa? Me ya kawo maganar saurayi na ɗaya ko suna da yawa? Haka program din yake. To ɗaya ne. Masha Allah. Yawa. Kin ga yanzu na san sunan ki tun da daman kin gwada shi kunya a program din na farko ba buƙatar tambayi sunan ki. Momi. Ina jin ka. Shin ke ma kina ɗaya daga cikin irin 'yan matan da idan samarinsu ba sa kashe musu kuɗi suke zuwa su dinga cewa wannan saurayin na ɗan kamo ne baya iya kashe min kuɗi don haka dole sai na je na nemo wanda zan dinga mora. Ke ma kina ɗaya daga cikin su? Kaga alamun hakan ne? A'a ni ban sani ba wannan abin da yake zuciyarki ne. Abin da yake zuciyata ni bana cikin wayannan matan gaskiya. Saboda me ke baki a ciki? Saboda ni ina addu'a kullum duk irin mutumin da ya zo gare ni ka fahimta da kuma yadda yake idan Allah ne ya zaba min shi haka to ina farin ciki da Ni wannan. fa ba tambayar da na miki ba kenan. Ni ma tambayar da kamun daidai da amsar da na baka ne. A'a tambaya na miki fa guda ɗaya. Tambaya ga ina ɗaya daga cikin matan da maza in suka ba su abu suke irin Ba su abu ba suke in ba su kashe musu kuɗi ba. okay in ba su kashe musu kuɗi ba. Okay gaskiya to ai ya danganta da irin ya samarin su ta kuma wani iri ma. Ka san mazan ma fa daban-daban suke. Mu je ki Kamar faɗa ita mana. matan suke suna daban-daban. Faɗa mana su. Ka san kamar yadda ka faɗa ai soyayya ce ko za a fara tuna akwai namiji ba zai je ba mace kuɗi ba kuma har ta zo ya kasance irin ya fara bata ta irin wannan akwai namijin da misali yanzu za ku zai ganki yana son ki ya je yana son ki amma san ba na Allah bane ka fahimta to ne kawai na irin kawai like kawai irin yana son ki din ne ka fahimta to idan irin wa'annan samari ta zo kuma ya zo miki da ƙaryar cewa yana da shi yana da kuɗi yana irin kashe miki kuɗi a farko to da ƙarshe ya daina baki sai ki dan yi ba ta da maki san ai ba san Allah bane Ke ma in kika samu irin a wannan gaskiya ma'ana in kika samu irin wannan saurayin ke ma za ki kama yakin tatse a in gane cewa to ai ba auren haka ki zai ba sai ki rabu da shi ko to ai dama haka yazo tun farko haka ya nuna to yanzu mun ji me
illar samari su dinga kashewa 'yan mata kuɗi, sannan me ribarsa? Akwai illa kuma akwai riba ta wani bangaren. Muna ji. Na farko mu fara magana akan illarsa. Ka fahimta? Idan mace mai hankali da tunani, ka fahimce ni? Mace da take da hankali take da tunani, namiji ya zo yana ta kashe miki kuɗi, kuma kin san ba auren ki zai yi ba, kuma shi ma ya sani ba auren ki zai yi ba. Kai kanka ba sai na gaya maka me abin da yake goyin a ciki ba. A'a, ni ki faɗa musu, ni karki komai ki faɗa, ni ban ce ki ɗaya komai ba, duk abin da yake zuciyarki na gaskiya ki faɗa. Ka gane illarsa a farko gaskiya. Namijin da yana yawan kashewa mace kuɗi, irin ya siya mata duk abin da take so, komai ta gani tana so zai siya. Ka gane? Kuma duk abin da take bukata zai bata. Har ga Allah, in ji har son so na gaskiya yake mata, wallahi tallahi ba zai yi wannan ba ta wannan hanya zai biyo ya bata waɗannan kuɗin ba. Ka gane ko? Saboda me, duk namijin da zai dinga ɗaukan kuɗi kullum yana baki, kuma sannan yau ya baki gobe ya baki, akwai wani abu a ƙasa fa. Wata rana zai iya neman ki, ka gane, zai nemi ya lalata da ke ko wani abu makamancin sa. Dole saboda me, shi zai yi la'akari to ai baki kuɗi yake, kuma ya san ba auren ki zai ba, to me ribar sa shi? Ka fahimta? Zai ga shi me ribar sa na baki wa'annan kuɗaɗen da yake baki. To dole mind ɗinsa kuma shedan zai iya zuwa, zai raya masa duk wani abu da ka sani zai bi ya fara tunanin to ina ta ba wace kuɗi, to ya ni ne riba ta akai tunda ba auren ta zan yi ba. To zai fara biya da wasu hanyoyi ta wannan bangaren baki wa'annan kuɗin, zai biyo ta wasu hanyoyi, zai tasha talle ta bin kwanoni. Ka gane? Zai zo duk yadda zai iya cimma burinsa, wallahi sai yayi, wallahi sai yayi duk yadda zai biya bukatar rayuwarsa ya cimma burinsa akan wa'annan abubuwan da kace yake. Sai ke ba kanwar uwarsa bace, kuma ke ba kanwar shi bace, ke ba wani abu ma da ya hada ku a ta family ko wani abu, kawai dai ganin ki yana son ki kuma kin sani. To haka in har zai kashe wa'annan kuɗin akan ki, ka gane, to dole wata rana zai neme ki, kuma nema ba na aure ba. Zai iya hada baki da ke da wani ko wani abu makamancin kuma ya amfani da wannan kuɗin da yake baki ta wannan kuɗin, yana miki irin, zai marerece miki irin ina ta kashe kuɗi ina baki kaza wace kina ganin halin da nake ciki, ko kuma wani abu ina cikin wani filin ko wani abu, duk dai zai san yadda zai yi. Ka gane, ya bi wannan hanyar din ya samu wa'annan biyan bukatar tasa. Ka fahimce ni? To akwai wannan. Wannan shi illa kenan. Illa ta farko. To me riba? Yauwa riba ta biyu, idan har namiji auren mace zai, ka gane, kin sani zai aure ki, kuma aure ka san dai ya kore komai. Ko? To shi kuma abin ba da kuɗin ba irin ka sake jiki ka dinga ba mace kuɗi ba, akwai matsala. Ka gane, bayan matsalar soyayyar ku a cikin gida, to a waje akwai ta cikin gida. Ka san mata muna da wani abu, in namiji ka sabar da mace ba ta kuɗi, kuma bayan auren ta zaka ka siga ka sabon mata da ba ta kuɗi, na rantse ma da Allah in ka aure ta je gidanka babu wannan abin, akwai matsala. Ko ke ce? Ko ni ce? Ai ban ci da kai ba, ai mace aka ce, Allah, ai mace aka ce. Saboda me, ka riga ka sabon mata da wasu ɗabi'u wataƙila wanda misali a gidansu iyayenta ba su dinga bata wa'annan kuɗin ba. A matsayinka na me, na wanda zaka aure ta, me ya kamata ma kai kai? Kamata ya ma ka nuna mata wasu hanyoyi wanda irin misali baka da su, in kana bada ka dinga bada su kaɗan kaɗan. Yau in ka bata 500, gobe ka bata 200, in ka bata 200 gobe ka bata 100, ka dinga nuna mata cewa ko da kana da shi yau fa kana da shi gobe baka da shi. To in ta je gidanka za ku zauna lafiya, kaga wannan an samu riba. Kana bangaren ko? Ka fahimce ni? To amma yanzu gaskiya muna cikin wata rayuwa da gaba ɗayan mu kowa yana da son zuciya da kuma son kansa. San abun duniya ne. To shine son zuciyar kenan ai. Saboda yanzu son kuɗi gaskiya yanzu muna son kuɗi oba. Ka gane, shi yasa muke ta halaka kullum. Muna halaka sosai. Saboda mai kuɗi yanzu kowa kuɗi, yaro kuɗi, babba kuɗi, ƙarami kuɗi, almajiri, mabaraci. Ka gane, mai lafiya mara lafiya. Sannan in ka duba ga sabo da yawa yayi yawa ta wannan bangaren son kuɗin. Ne fuka yin sa ake yi. Ka fahimta? Saboda wannan son kuɗin da muka sa wa kanmu. Ni ina so, ke kina so, kanwa kina so, yayi kina so. Kaga akwai matsala. Barin ma ke mace kamar mace wani na farko in baki da wata sana'a kwararriya ina kike samu kuɗi, wa yake baki, kuma iyayen ma suna da kyales sosai a kai. Sai da yanzu iyayen mu idan yarinya ta zo ta yanzu yarinya ta kawo babanta ko babarta wallahi 50,000 30,000 in ta tambaye ta ina ta samu Allah kai ban abin da nake ne, wallahi ba za a tambaye ta ba. Da murna ma da farin ciki ma ta kawo kuɗi, ka gane, da murna za a karɓi kuɗin da farin ciki. Ko yayanta in ya zo ce zai tambaya aka ta samu kuɗin sai a samu matsala a cikin gidan iyayenta, saboda me zai tome ta ya aka ta samu wa'annan kuɗaɗen, ka gane. Saboda me
dole akwai hanyoyin da za ta bi ta samu wa'annan kuɗaɗen wajen iya biyan bukatunta na rayuwa, tunda ta tabbatar yanzu ta iya babanta malam shehu ne bai da ƙarfi, ka gane ba zai iya biya mata wasu bukatu na rayuwa ba, to ya za ita kuma ta nema ta biya kanta. Duk akwai irin wa'annan, ka fahimta? To duk muna cikin wani yanayi ne yanzu gaskiya na son kuɗi. Yanzu ka kalla da an yi iPhone 17 ko menene, wani ranar kan magana akai 17 ko akai ko 16 ne? Okay 16 akai wancan lokacin ko? Yanzu 17 ta shi Pro Max. Yawwa yanzu 17 ne. Na da cima da kika zo zan ganta hannunki. Wallahi tun da na zo duniya ban taɓa rike iPhone ba. Allah. Na rintse da Allah. Rike ki ban kayata. A'a ba irin wannan rike, in wannan ne bidiyo na ne irin wannan. Kawai ki rike, ai kin ce baki taba rike. A'a ba irin haka ba. Allah ka bani ka ce gashi kyauta mallaka. Ki ce baki taba rike. A'a ba ki ce baki taba mallaka ba. To ban taba mallaka, ai ka san kowa da kala Hausa shi. Ba kai na kai ba Hausa. Na mai da kayata aljuma ka ta saba da idan ki. Ka gane ko? Yanzu da wannan 17 da shigo za a yi tabarna. Kamar yadda wancan kaya ga wasu wani namijin dama yanzu wanda ya baki 16 fa wancan shekaran 16 ko? To 17 fa yanzu ba ke zai ba, wata zai yi. Wallahi ko ta ka ba 16 17 ba za a baki ba. Me yasa? To update sai an maka tambaya. To tambaye ni. Yanzu kai ne ka siyo sabon abu a kwalin shi ka bude shi kai amfani da shi daga gama, kamar yanzu ma misali da wayar hannu. Waya ta yanzu ba ga wayar shi hannunka ba, yanzu ka siyo ta a kwalin ka gama sai ka je ka sai da ita saka. Sai ka ƙara siyowa sabuwa, misali ma ka siyo sabuwar matsohuwar nan. Dan Allah wace ce zaka ji mararin dauka? Aha, me yasa ka ji tsohuwar? Saboda ta gaba ko? Me kai da ita? Amfani bara. Okay. Ashe dai mami kina da wayo. Kamar ya. Wallahi na bai irin matan ne da ba su da lissafi ko kada. A'a. Ka gane ai mutane suna maka akwai akwai mutumin misali akwai mutumin da yanzu akwai zaman da zaka yi da wani yanayin yadda ya dauke ka haka zaka dauke shi. Ka gane? Akwai da yanzu a haka ma suna mun kallon irin kamar irin ban san me nake so ko mana sai da ma misali yanzu in mutum ya nuna maka wayo ka nuna mishi kai baka da shi ya zauna lafiya. Yawwa shine ni a diyan da ka zo mu wallahi sai na tafi da kai a haka. In ka zo mun a mai wayo to za mu zuba, in ka zo mun a mai wayo sai nuna maka ni ba ni da wayan mu tafi a haka, kai kana da wayan ni ba ni ci, zan ci riba da kai, ni na san yace zan yi riba da kai. In ka zo mun kuma a marar wayan ni sai in kowa maka kasa ma amma dolanci na da ma sai ka dauka ma ai rashin wayan na kama shi ni na manna. Ka gane? To duk yanda ka zo ni zan tafi da kai a haka. To mami mu tafi tambaya ta gaba. Zaki iya kashe sauran ki kuɗi? Zan iya kashe sauran na kuɗi amma ya danganta da shi waye. Kamar ya danganta da shi waye? Mana. Okay, ku ba ƴan mata bana ban kula da renin hankali. Sai ku tara samari kamar guda 5. A cikin samarin ku guda 5 akwai wanda zai samu ki data, kati, shopping, bukatun ki ne da gobe. Na 5 din shine mai matacciyar zuciya, kuma sai kaga ku kuma Allah ya jarabce ku da sansa. Wannan guda 4 da suke miki bauta ke kuma yake kare bautar ki akan su. Mu je ci gaba da bada a baka faɗa abin da dai ba ma. Mu je to ai ni na guess kawai na yi guessing ne na ga wata kila kana cikin irin mazan da suke sa data da kati shi yasa ka kawo wannan magana. Ni yadda akai kana sa wata data kana sa mata kati kuma kai kana cikin irin wanda ake forget. Ni ba namiji bane ba. To ai wai ma'ana ai mata ne zan aura. Ka auri 10 ma. Mu je ba mu ansa dai. Zaki iya kashe masa kuɗi ko ba zaki iya ba? Ai sai na ga maka ya danganta da wannan namiji ne kuma shi din ya yake. To mu je. Yanzu misali idan yanzu ina da saurayi wadda ina son shi yana sona kuma ni misali ko irin bayi da karfi kuma ni na fi shi karfi kuma na fi shi samu irin misali ina kasuwanci na fi shi samu ta bangaren business ina. Ka gane ko shi samun da yake bai kaina ba zan iya taimaka mishi don shi ya karu ya dagu sai na san ni zan amfana wata rana. A halin matan ne sai ku kin san fataken ku a gida namu naku ne. A'a wallahi maza ne basu kalli wannan abun da kyau ba sai suke masa kallo da fuska biyu. Haka ne fa? A'a ba haka bane. To ya ne? Ka san me duk inda kake da mata kuma ta kasance mata ka ce in dai ba auren ƙarya kuka yi kamar na gaya maka a baya ku dora layin ƙarya ba gaskiya a cikin lamarin ku ba kai da ita ba tare da kai ba kuka yi auren a haka to shine naka nata. A'a nawa namu nata. Halin mata ne wannan. A'a ina zuwa naka nata ne nata ne nawa namu. Ai kika ce mace mata ta aure ko to kin ga nawa namu nata. Ni nawa ne ai da ni da ita duk shi ne Hausan da ni ma ne maka Bahaushe ka fahimce ni. To mu je. Nace naka nata. Nata. Ka gane to irin wa'annan dama tun asali kun ɗauko abin ne ba a daidai ba
a hagunce kuka shiga ka gane to dole zaka sha wahala zai zama wannan kalmar da ka faɗa din haka amma duk namijin da ya zo ya gaya miki gaskiyar shi ka gane duk da yanzu mata har ga Allah mata da yawa ba su yarda da gaskiyar maza ba namiji zai gaya miki gaskiyarsa wata ma zai dauka irin sai ta rena shi irin like irin dan ta ga bai da shi wayi kuma ba haka abin yake ba yanda wancan ya samu wannan ma zai iya samu ka gane yanda wannan ya tashi Allah zai daga wancan tunda duk dama abin na Allah ne ba wanda ya tashi da dukiya ga dukiya hannunsa sai ya nema to idan har kana da zuciyar nema ka sa nema a gaban ka zaka samu ka gane to idan har ya kasance bayi da karfin da ni ina da karfin da bayi da shi wallahi zan taimaka masa Allah kuma ko da yana da wata matar a cikin gidansa yana zaune da ita zan taimaka mishi kuma zan bashi nawa dan ya tallafa ya tashi sai na san ni ma zan yi riba da shi sai dai ko in shi din maci amana ne sai da akwai mazan da maciya amana ne zai nuna miki har ga Allah yana son ki zai rayuwa da ke kin yarda da mutum kin zo kina yin hidima a kansa daga baya sai ya juya miki baya akwai irin waɗannan gaskiya sai na ga wasu mutanen da wanda hakan ta faru da su ka gane sai da yanda matan suke da cin amana mazan ma suna da shi sai sa na gaya maka to mata ku koyi daga halin momi amma ba duka ba fa za mu je hutun rabin lokaci yawwa barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci momi mu ci gaba da program din mu ina jin ka tambayar da zan miki ta gaba momi shin ke ma kina ɗaya daga cikin matan da suke ganin hidimtawa mazajensu irin ba dole bane ba ko kuma a asara ne hidimtawa namiji kuma mijina ya zama asara wannan jahilci ne don ma wanda ya kawo wannan kalmar ko ya faɗi ta jahilci me yasa yawa saboda ainihin miji fa kai baka ji ma kalmar da aka ce namiji miji fa tamkar ma uba da uwa ma yake a wurinki saboda mijinki aka ce ba ga mace ma da me take alfahari mace ma da mijinta duk abin da mace za ta yi da tunkawanta da takamata da wani abu na rayuwarta wallahi da mijinta take duk wanda ya san wannan ya sani ka gane ko don haka miji ya fi komai a cikin rayuwar mace kuma shine jigon rayuwarta kuma shine bangonta shine madafarta ka fahimta saboda me shi zai fita nemo miki ci ya nemo miki sha ya nemo miki sutura da zaki saka ruwa zafi rana kuna duk zai jure dan ke ya zo ya biya miki taki bukatar wallahi namiji zai iya dinka matarsa riga 10 ta sa bai dinka guda ɗaya a jikinsa ba ka gane wallahi zai dinka mata wannan kaga kenan mutum ne wanda shi a cikin rayuwarki ma ba a ma misalta shi da wani abu akwai hidimar da namiji ya ɗauke rayuwarki gaba ɗaya ga iyayenki ka gane ko rayuwar da iyayenki abin da iyayenki ba za su iya miki shi a rayuwa ba sai kasance mijinki ne yake miki shi wanda iyayenki ya ajiye musu ke gaba ɗayanki ga kinan a gaban su wallahi ba abin da za su iya miki wannan miji shine mutuncinki shine darajarki kuma shine wani abu na rayuwarki kuma shine ma taurarinki shine kasarki ka san mace ma in ba ta da aure ma ba ta mutunci sosai a idan mutane duk kamulincinki duk iya suturarki duk iya kama kanki ka fahimta ba ta da mutunci don haka namiji in dai mijinki ne kamar yadda aka faɗa miji wallahi ya wuce komai ka duba wani abu ka kalla ko ga iyayenmu mata a zamanin baya daga yadda ake wa miji biyayya ba a wannan zamanin namu da muka lalace ba saboda mu gaskiya mun lalace gaskiya ba ma yin wa mazan mu biyayya da ta dace kamar yadda iyayenmu suka yi yanzu a da wallahi miji zai iya cewa matarsa kar ta tsallaka nan wallahi ba za ta yi ba amma a yanzu matarka ta sinna zaka fita ka ce kar ta ma motsa layi sai ta kafin ka kauce ma ta riga ka wuce dai ki ji ta ba layi ko me wallahi ni a yanzu a wannan zaman da ake ciki na rantsi ma da Allah alejo wallahi matan da mazan su za su ce kar su yi wallahi ba za su yi ba macen da mijinta zai sa kafa ta ya fita bai ce ki fita ba bai ce komai ba za yana fita ba ki tambaye shi yanzu misali bari in ga maka wani abu yanzu fa mace ce kawai za ta irin ta ce maka wai fa wani zan fita wannan fa ita ganin ta ma take kawai irin ai reri ne ba zo ta ce maka ma wani zan fita irin kare na ta ko ita wani abu makamancin su ko fa zuwa kamar yadda muke gidan nan da kai wani wallahi a bayan layin mu nan ka san matar wani kuwa wallahi ina dan dai ganin ta to ai ta haihu jiya a haba Allah ka san me take nufi wannan abu za ta fita gaya maka take za ta fita ba gaya maka ba umarni take nema ba to kaga ko daga nan mata sun rena mazajen su a yanzu mata sun rena mazajen su wanda kuma har ga Allah a musulunci ma bai yi ba saboda miji kamar uba yake a wurin mace amma da sun ce miji ba uba bane kuma sun ce duk wacce goye miji wai za ta mutu marainiya
kuma ba haka bane, ƙarya ne. Sai da iyayenmu duk sun goya iyayenmu maza. Din da ba su goya su ba da ba mu zo age da muke kai yanzu ba. Da mu ma kanmu ba mu samu rayuwar mu ba haka ba. Ka fahimta ta? Sai da rayuwar tarihi. Me yanzu baka gane budurwa, bazawara, mata aure wallahi baka isa ba. A shiga da fita da yanayin ɗabi'u ba za ka gane ba. Yanzu a ka shiga cikin 'yan mata tsawon mata wallahi wani zai iya kiranta ya gida da bai sani ba ko ba za ta gaya masa ba. Ka gane ko? Barin mai ana biki ko wani abu za ga mata aure kamar ba mata aure ba kawai abubuwa ko wata gele to ai ta mutunta kanta ma wallahi dan kwali wata babu. Wata kota kai ba dan kwali yadda ka san karamar yana ta fito. Wanda an ce muryar ta ma ne aka ce muryar ta ma. Wallahi wani ma namiji ya ji ma. To wani namiji ma ya ji muryar ki ma fa. Ba mijinki ba. Kaga mace mata aure tana daga murya daga cikin gida kuma in ka je ka shiga cikin gida kaga mijinta take daga murya wallahi na waje yana jinta. Wallahi mutanen waje suna jin tana daga murya ka aza da yaron cikin ta take. Muna cikin wani yanayi gaskiya a yanzu. Alejo amma duk wanda suka kawo wannan kalmar gaskiya ba su yi kansu adalci ba. Ba fa wasu ba fa kawo kalma suka yi ba. Okay. Kawai sun dauka a tsarin su tsarin rayuwar su karki ce kalma ce aka kawo. Ba kalma bace aka kawo. Kawai kamar ni in ce ba zan yi ba. Aini na ce ba zan misali yanzu ba program muke ba zan ce mami ba zan yi program din nan ba zan tashi ba. Aini ra'ayina ne ba zan baɗin. Ba wai sabuwar kalma bace da aka kawo a'a. Shi yasa na tambaye ki ke kina ɗaya daga ciki? Ai ba ra'ayi bane ko kuma kalma. Kin gane? Kawai mutum ne zai riga ce kawai zaka ɗauko ka saka. Naga wacce ba ta mijinta komai tare na mijinta kamar da ke faɗa yanzu mace za ta fita kin gane? Wata ma za ta yi. Ba wai kalma ba ce. To amma su wa'inda suka yi misali wanda ya kawo abin kamar da nace na aka ban sani ba kawo aka kuma haya. Ai shine na ga miki ai ba kalma abin da yake faruwa karan a cikin society. Okay to ina zuwa yanzu wacce ta sa amana din ta haka ai ta jahilci kanta kuma jahila ce ba ta ma da hankali ma gaba daya. Sai ta tambayi uwarta ya suka zama da ubanta. Ka gane? Ni tambayi uwarta ya suka zama da ubanta anan za ta gane cewa namiji yana da daraja. Ka gane kuma yana da muhimmanci ita kanta a rayuwarta ba ma rayuwar uwarta ba rayuwarta ma kaga ainihin rayuwar na uwarta misali a dauka ya wuce to wallahi ko tsufa ta kai ta ce kai shekara 100 jan ciki take ko kuma rarrafe take wallahi mijinta yace dauko mu sai ka kawo haka ne saboda me yana da haƙƙi a wuyanta kuma shi zai baka aljanna ka gane shi zai bata wuta shi zai baka aljanna sai ta mai biyayya wallahi duk biyayya da za ta yi uwarta da ubanta wallahi bai kai wanda za ta yi mijinta saboda namiji ne aka ce nema aljanna sa gurin uwarsa da ubansa mace fa aka ce ta nema gurin mijinta ka gane to in dai har ba ta yi mijinta biyayya ba to ai ba za ta ga abin da take so ba ta ga daidai ba ba ta gani ba gaskiya Alejo wannan ma ai jahilci ne ma kawai da rashin tunani da kuma ƙarya ma take duk uwa da ta faɗi wannan abin ka gaya mata ni na ce ƙarya take don uwarta a'udhu billahi wallahi to ai hauka ne ma ya da zagi to ai abin ya dan ya da zagi ba program din mu lafiya ake ko zagi wala bisa ta na Alejo abin ne aba wannan dai wallahi wannan sai ki lalata mun zuciya wallahi ba lalata maka zuciya wallahi kira ya da mami yanzu wani irin jan hankali zaki na kira da matan da suke da wannan tunanin a kansu to jan hankali da zan fara yi na farko a kansu abu na farko ma wanda zan fara cewa su dan Allah zai su nemi karatu na addini dan malamai su sanar da su abubuwan da ba sani ba in akwai jahilci kenan in kuma babu jahilci kawai sun yi haka ne dan boko ta ratsa su irin kawai iskanci ya shige ka kasan iskanci ya shige mutum ba abin da ba zai iya yi ba ka gane ko to in wannan ne su tattara hankalin su guri guda ka gane su zauna su yi tunani cewa fa ko suna so ko ba sa so da namiji za su rayu sannan rayuwarsu ba za ta ko ina ba dole sai da namiji sai da na farko za su yi aure kuma za su haihu ka gane wa zai tallafa musu ƴaƴansu iyayensu ba su tallafa musu ba ƙannensu ba su tallafa musu ba akwai ita da zai zo dire kika kike ji da kanku kake ji da kanka akwai ita da zai zo za ki dinga ji da kanki a wasu ne suke ji da nasu sai ya gane ko ba wanda zai iya rike ta ya rike ta a rayuwarta irin ƴaƴanta ƴan uwanta ma ba za su rike ta ba ina ka gane ba wanda zai rike ta iyayenta ma ba su iya kula da ita su wannan ba to karshe dole mai karkashin namijin za ta zauna kuma namijin shi zai kula da ki shi zai tsaya ya duba rayuwarki ya ta kasance da shi da ƴaƴanki ko a wanne irin hali kike ciki kuma ko a wanne irin mawuyacin rayuwa ke ciki namijin nan dai shi ne ka gane da haka ni dai gaskiya ina ba mata da yawa shawara
masu irin wannan tunanin wallahi ku bari, wata rana za ku yi kuka, za kuma ku yi da na sani. In kina tunanin kina da kyau ne, ko kina tunanin kina da wani shape ne, ko kina tunanin kina da lokaci, wallahi sai ya wuce, sai yayi kamar ba a taɓa yin ki a rayuwarki ba, kamar ma baki zo ba. Saboda me, ita rayuwar haka take, an yi wasu ki dubinki sun zo sun tafi, da haka kuma dole da yanda kika je aka dawo aka waiwaya sai kin yi aure, da kanki ma zaki nemi auren. Saboda me, kina buƙatar ƴaƴa su kula da ke, sai kina buƙatar kula ɗa namiji ki zauna a ƙarƙashin sa, kuma a ƙarƙashin inuwarsa, kuma ki yi rayuwa da shi, duk kina buƙatar wannan. Don haka dan Allah dan Annabi mata ƴan uwana ina ba ku shawara, ku yi haƙuri sai an daure, daga kan zama rayuwa da namijin ma zuwa rayuwar da iyayen duka sai mun yi haƙuri, sai mun jure. Sai da mu muna ganin muna da lokaci, to wata rana lokacin zai zama bamu da shi. Shine zan iya ce maka ƙarshen magana ta. Kin gama ƙarshen magana? Na gama gaskiya. Sai dai kun akwai wani abu da zaka ga abu. Kusan dai mun kusan gama program din da zan ci. To ba wani abu da ya rage ne, main topic din mu da mun yi. Gane? Mun bi tashi ki tafi gida. Ayin ka ƙara kurata Allah ya tsina. Ayi wallahi sai dai mu tashi tare. Kamayya. Saboda ranar ma haka mun wai tashi kuma da iba na tafi. To yanzu ba ki ai abun bai mun ba. Kujerar ki ce? Kujerar ka ce kai? Ta wace mana? To sai kai. Wai zaune da ki a nan. To sai mu tashi ni da kai. Saboda me? Saboda haka kawai. Saboda ai ka rena ne, ko ba rena ne ba jama'a, ya rena ni. Kamayya na rena ki. Ka rena ni man tun da wancan ba ku ga ce mu wai tashi. Sai na iba na tafi, ban yi wani tunani ba. Okay, yanzu ba ki tashi ki tafi. Wallahi bazan ai yanzu kaga na tashi kafa ta. Ke tun daga nan fa ake gane cewa mace fa za ta iya karɓar umarni a gurin namiji. To ni dai in dai umarni daga wajen ka ne bazan karɓi umarnin namijin ba, bazan karɓi umarnin nasa ba. Bawan Allah, wanda zaka aure yarinyar nan ina baka shawara, ka zo ka ga program din nan ka ga yadda take treating namiji. Ka sai da zaka bi da ita. Mami, tashi ki tafi karin ba in ce zan je wallahi ina nan muna tare. Allah sai dai mu tashi ni da kai. Ni anan student mu ne ai. To, ko ma gurin naku ne. Ai kuka kira ni, in baka in kana so kore ni sai ka ce dama da ba za ka zo ba sai ka kira ni. Ya isa da Allah. Ba isa ba. To rufe. Mu kwana anan dan mu je. Na ba tunda kika fara daman a magana akan ɗa namiji kike ta magana, tunda kike ta kallo na kira ta magana ɗa namiji, mace za ta shiga karkashin kakkwar ɗa namiji, tunda kika fara kiran ɗa namijin nan kika sa ido a kaina, ke sa da nace yanzu ki tashi ki fita kika ita. Habba Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Na rantsi da Allah wallahi saurayi na kaga da tsaya. Tashi ki tafi. In ba haka ba. Can ya ninka ka sau 10,000. Ko dole sai kin zo ki tashi ki tafi. Ba zan tashi ba. Wallahi mun gama program da ke. Wallahi mun gama. Jama'a mun gama. Jama'a. Da Allah jama'a kuma da alƙalanci tun da aka fara magana ɗa namiji na gaba Allah nan sai kallo na take, yanzu na ce ta tashi ta tafi gida, wai kafa ta in ba rami me ya kawo rami ba wani magana, kuma kai zaka je kai dropping ni na kai. Wa kai ni na kaki kai ka kawo ni. Assalamu alaikum jama'a. Wa alaikum assalam. Da ke nake? To kai sallama da su mana, ni dai ina nan. Kin nace ba za ki tafi ba, to rufe shirin. Mun nace dai. Kin nace dai. To rufe shirin. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna zuciyar jama'a daga tashar Bilas TV Show. Za ku iya bibiyar shafukanmu mai suna Bilas TV Show domin ganin ayyukanmu da muke kawo muku a kodayaushe. Idan na wani subscribe, dan da alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora shiri zai zo gare ku. Mun gode.